barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na yammaci ga labaran kamar haka. Da Buhari zai sake tsayawa takara ba mai zaɓarsa, in ji Ɗanbalki Kwamanda. Jigo a jam'iyyar APC Abdulmajid Ɗanbalki Kwamanda ya ce da shugaba Buhari ya rasa fiye da kaso 50 na farin jininsa a wurin talaka. Ya ce babu shakka da Buhari zai sake tsayawa zaɓe to ba mai zaɓarsa. Kwamandan ya yi ƙaurin suna wajen kare shugaba Muhammadu Buhari tare da tallata manufofinsa musamman ma a nan Kano. Abdulmajid Ɗanbalki Kwamanda, jigo a jam'iyyar APC, sanannen fitacce wajen tallata manufofin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ya yi magana ne a kan salon mulkin gwamnatin a halin yanzu. A wata hira da a gidan rediyon Vision FM da ke jihar Kano, Kwamandan ya ce babu shakka shugaba Buhari ba zai sake cin zaɓe ba. Ba zai sake cin zaɓen shugaban ƙasa, dama a ce yana da damar sake tsayawa a nan gaba. Ɗanbalki Kwamandan ya bayyana haka ne a ranar Asabar, kamar yadda jaridar yanar gizo da ke Kano Labarai 24 Hours ta wallafa ranar Lahadi. Ɗanbalki Kwamandan ya ƙara da cewa shugaba Buhari ya rasa fiye da kaso 50 na farin jininsa da yake da shi a wurin talaka. Ɗanbalki Kwamandan yana kalaman nasa na zuwa ne daidai lokacin da jama'a musamman a arewacin Najeriya ke korafi kan shiru da shugaba Muhammadu Buhari ya yi a kan ta'addancin da 'yan bindiga ke tafkawa a jiharsa ta Katsina. Jama'a da dama sun yi mamakin jin Kwamanda yana furta irin wannan kalaman a da bakinsa, musamman saboda saninsa akan yi wa goyon bayan shugaba Muhammadu Buhari. Da yawa na ganin cewa hakan wata alama ce da ke nuna cewa Ɗanbalki Kwamandan ya fara karaya ne da al'amarin gwamnatinsa da yake tallatawa jama'a dukkan lokuta daban-daban a baya da shugaba Muhammadu Buhari ya yi takara a jam'iyyu mabambanta. Mun gode da sauraronmu. Kada ku manta ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin